soyayya. In zan karkace ki sana hanya, ya ta gware diyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya, mai ilimi tsatsan gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matukar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin kaddara ki ɗauka ni na ki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Zabi akan soyayya, kin gaba ni da zabi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya, ya ta gware diyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya, mai ilimi tsatsan gidan tarbiyya. Nura, you wrote this? Ka rubuta wannan da hannunka? Ka ci amanata. Yes, you betrayed me. From now henceforth, you don't consider yourself as my son. Ka ji ko? Haka sake ɗaukan kanka a matsayin ɗana kuma. Idan da kin san haka zaki buɗe bakin ki furta, ki gare ki gum ki shiru, kada ki faso ta magana. Maƙiyan nawa waɗanda suke hasada a kaina, mutanen da suke ganin ci bayana, mutanen da idan akwai wata hanya da za su yi don su kassara rayuwata a shirye suke da su yi, kada ku ƙara cin wannan magana. Ka fitar min da gida. Kai haƙuri abba, ka gafarta min, na san na saba maka. Idan baka gafarta min ba, Allah ma ba zai yafe min ba. Ba mu yadda ba, ka tafi inda ka fito, inda ka je ka koyo wannan rashin mutuncin da ya sa ba mu da daraja ba mu da kima a idanka. Ka koma can, ba ma buƙatar. Matuci azzalimi. Dama Nura haka rayuwarka take? Na ɗauko ka. Na me ban maka ba, na baka gida, na baka mota, na siya maka waya, amma tun mutunci na zaka yi, ka ta amanata, ka ta amanata Nura, ba zan yafe maka ba. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri, sha Allahu ya dawo, zan lallaba shi. Ki haƙuri. Wallahi al-Qudrat, idan bai sauka daga kan aƙidarsa ba, ni ma daga nan har gaban abada ba zan sauka daga kan ra'ayina ba. Wani sa, wai ke yaushe zaki ji magana ne? Na sha gaya miki ba ɗaya ba biyu ba, ki biyayya ga iyayenki, amma abin ya gagara ko? Haka ne. wallahi Allah, yau din nan ba sai gobe ba sai na zama sillan mutuwa kowa a cikin gidan nan.
Me yasa kika faɗi wannan maganar da kika san za ta tayar min da hankali? Kai haƙuri Nura. Ban faɗa maka haka ne da ranka ya ɓaci ba. Face na kasance ina munanan mafarkai. Kamar ya, wannan wani irin mafarki ne da yake barazanar raba da rayuwata? Muna tafiya da ni da kai a cikin sahara. Sai ƙura ta taso. Sai karɓe hannuna don ka ƙurar ta raba mu. Sai ga wata macijiyar nan ta zo ta sari hannunka. Tun daga wannan lokacin ban sake ganin ka ba, sai sautin muryarka nake ji. Maryam, ki daina tunanin cewa irin wannan mafarki zai tasiri a rayuwarmu. Wannan mafarki ne kawai. Ta yaya za a yi na gane cewa mafarkin da nake zance ne kawai? Dalili kuma shi ne gani a gabanki ina kallon ki ido da ido a mazaunin matata. Ki sani cewa ni Nuruddin ina son ki, kuma ni Nuruddin naki ne har abada. Karime! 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 Na majiya. Wai me kike yi a ciki ne? Hajiya yana ɗakin Zainab ne, ina shirya mata kayayyaki. Shikenan je kice ki ɗauko mana abinci ki kawo mana. An gama Hajiya.
Nuruddin. Na'am abba. Ka samu da ka aikata ba daidai bane ko? Haka ne abba. To me yasa ka aikata haka? Ai hakuri abba. Ai da ban yi hakuri ba. A halin da yake ciki a yanzu. Na baka cikin gidan nan. Haka ne. To amma wani dalili ne sa ka kama wannan yarinyar haka? Ai hakuri abba, sharin shedan. Haka ne, duk wani mai laifi sai ya ji ya gama iskancinsa sai ce aikin shedan ne. To yanzu kai shedan ne ya zo ya ce da kai ka je ka aikata mata hakan? Hajiya Umma. Na'am. Kin ji a gaban ki yake wannan magana? Nura. Ina so ka sani duk sanda ka sake aikata irin wannan zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Na gode abba, na amince idan hakan ta faru. Wallahi da gaske yake har ka sake aikata irin wannan ta yin zan ɗauka ba zai maka daɗi ba. Na amince abba. Ka dai ji dai. Shi ke ya wuce. Zainab, wannan zai ishe? Zai ishe ki wannan? Dole kira nan bata.
Mr. Mark Paul. Hello, good afternoon, Mr. Mark Paul. You mean so? Wow. You are highly welcome. I wouldn't expect that you will be in Nigeria this time around. Yeah, we discussed it. Exactly. Yeah, I'm at home. Okay, finally now what we are going to do is that let me meet you at the airport. Let me get you at the airport. Right now I'm on my way. Yeah, I will get you right now. Thank you. No, just tell him. Feel calm, feel free. Okay. Thank you. Okay, till I come. Alhaji. Lafiya? Ai zama bai kama ni ba. Abincin nan ma ba zai ciwu ba. Ai ba zai ma ciwu ba ne saboda mutanen da suka zo yanzu suna da muhimmanci, su mutane ne waɗanda ba sa jiran lokaci. Lokaci ne yake jiran su. To ni kuma yanzu kin ga idan na ɓata lokaci da minti 5 yanzu na ƙara nan gidan to zan shiga cikin lokacin su. Kuma babban harka ce wacce ina mai tabbatar miki da cewa ke ma za ki dara. Ku dai ci kawai sai na dawo. Abincin ba za ka ci ba kenan? Ci ba ki ta abinci kuma ki ana magana harkar kasuwanci sai da za a samu ci gaba. Ani ba yunwa nake ji ba. Ke sai ki ci abinci in kin gama sai ki je ki kwanta. Kana tare da wani abu na musamman. Zainab kenan. Kamar yace yake ke mata musamman ba? Zan faɗa maka wata magana, amma daga zuciyata take. To ina jinki. Nura, ban taɓa sa wani ɗan adam ko kuma wani mahaluki a cikin zuciyata ba in ba kai ba. Nura, ina tunanin rasa ka a rayuwata. Dan idan dai na rasa ka a rayuwata, wallahi Allah ban san iya gararin da zan tsinci kaina a ciki ba. Dan Allah Nura, ina so in tambaye ka me kai mu dan Allah. Zainab kenan, ki sani cewa ba abin da na miki sai murmushi. Ki sani cewa murmushi shine yake tasiri wurin yakar zuciyar budurwa. Zainab, maganar gaskiya duk wani abu da kike ji a kaina share fage ce. Bai kai wanda nake ji a zuciyata ba. Nura, wannan yaƙi ba iya mayaka ka kashe ba, hatta ganima ga baki ɗaya ka kwashe, sannan kuma ka kwashe zuciyata ɗungurukun. Ina mai tabbatar maka. Zainab, a kowace awa ina tunanin ki na minti 15. Zainab, ki mun alƙawari
ba zan rasa ki ba. Nura kenan. Ai ni ce nake tunanin zan iya rasa ka. Amma ina roƙonka Nura, dan Allah dan Annabi ka taimake ni duk rintsi duk wuya, kar ka rabu da ni. Nura, idan ka rabu da ni wallahi Allah ban san iya gararin rayuwar da zan fara ba. Nura, ka yi min alƙawari ba za ka taɓa iya rabuwa da ni ba a rayuwarka har abada. Dan Allah. Zainab kenan, ki sani cewa na yi mu'amala da mutane iri-iri. Na yi soyayya da 'yan mata kala-kala, amma ban taɓa samun soyayyar wata 'ya macen da ta yi tasiri a zuciyata ba kamar. Na gode Nura. Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya. Gasanki ya zam jinin jikina, bani da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi rabin jikina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi. Kamata. Babu ke ba tsorata mutane. Na gwada ki ne domin in jaraba jarumtakar jarumata. Ga kuma na ji ciwo fa. Ba za ki ji ciwo ba. Waye ya baka tabbaci? Zuciyata mana. Ki sani cewa duk abin da zuciyata ta raya mu a kanki yana zama gaskiya. Ina son ka Nuruddin. Da gaske? Kin faɗi abin da yake cikin zuciyata. Zuciyata ta daɗe tana gaya min haka. To idan haka ne, yanzu me ke a cikin zuciyata? Abin da yake cikin zuciyarki shine ina son ka Nuruddin. Ni naka ne har abada, zan mutu da kai kuma zan rayu da kai. Ya ta kwarai diyar gidan tarbiyya. Ina son ka Maryam, kuma ni Nuruddin naki ne har abada. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Wallahi wannan shine abin da yake cikin raina. Kin gani ko? Wannan ya tabbatar min da cewa abin da nake gaya miki cewa duk abin da zuciyata ta raya min akan ki gaskiya ne. Ina son ki Maryam, kuma ni Nuruddin naki ne har abada. Ba zan iya rayuwa ba babu shi. Gashi a halin yanzu ina so in ji muryansa, abu ya gagara. Ki kira Hausa waya mana. Da wata wayan Azima. In kira shi da wata wayan. Gabaki ɗaya dadi ya karɓe min wayoyi na gaba ɗaya, ni fa shiru ce fa yanzu fa ina gaya miki fa. Abubuwan da suke gabana sun yi kaina an caza min kai ta ko'ina. Yanzu wani yarinyar gabaki ɗaya ta sa hankali na ya kasa kwanciya kaina a caza yake, ga kuma waɗannan ɗin iskan mutanen da suka zo. Gabaki ɗaya bana cikin ƙwaƙwaran kwanciyar hankali. So ki ma ajiye wannan aside please. I don't want to hear anything about it now please. Ina Zainab? Ban san inda take ba. Ya saki ki ce biki ganta ba. Bayan na duba ɗaki ba ta nan kuma ƙawarta ba ta nan. Lajiya ban san inda take ba. Ni ma ina nan ina ta aikace. Karime, ki gaya min gaskiya. Ina Zainab? Lajiya ban san inda take ba jiya. Amma ai ba wani hanya da Zainab za ta fita, wannan hanyar ta fita kuma ke ma kina nan kina aikace. Idan na fahimce ki neman albishir da zan rasa Nura a rayuwata. Magana ce ta gaskiya. A duniyar nan babu wani abu na dindindin. Ina jiya miki tsoron hakan Aunty Maryam, saboda bana son rasa walwalar